My boss only Nagini. This woman is only study money. Tuma bora uba. To kun gani ko jama'a tsakani da Allah ta ina kasar nan za ta yi kyau. Ta ina za mu samu zaman lafiya. Kun ga Boko Haram sun addabe mu. Kidnappers sun addabe mu, bandit ga 'yan ta'adda ga barayi ga 'yan fashi ga yanzu wa'annan fa wannan bidiyo da kuka gana kafe wannan fa sanatoci ne, wannan sanato Barauna, sanato na Kano da kuma ɗayan sanatan ina tunanin sanata ne na Jigawa. So ta yaya tsakani da Allah mu kasar nan Najeriya muna cikin wannan yanayi ku zo ku wai har table tennis kuke bugawa, har ma zuciyarku kuna cikin zaman lafiya da walwala da har za ku buga table tennis. Kar ku manta ana kashe mu, ana yi wa matan mu fyaɗe, ana cin zarafin mu, ana baya ga wannan ga halin da muke ciki a ƙasar nan. Okay, aje wannan, ku yanzu haka da kuke buga wannan table tennis din, lokacin da kuka hau kujerar ku ta sanata an ba ku Qur'ani, kun rataye Qur'ani, kun yi rantsuwa da Qur'ani da girman Qur'ani cewa za ku kare ƙasar nan, za ku yi iya daidai gwargwadon ku, za ku yi adalci. Ina adalci anan? Haka adalci take? To na rantse da Allah ku daina fusata mu. Wallahi kar ku ga mu talakawa ne, ba mu da galihu, ba mu da yadda za mu yi. Na rantse da Allah daga lokacin da muka fusata to anan ne za a yi kare jini biri jini. Wato ku kun tura 'ya'yanku ƙasar waje, ko 'ya'yanku suna can suna karatu a cikin turawa, mu kun bar mu anan muna cin gabza, muna cin dumame, muna shan wahala. To billahi allazi la ilaha illa huwa a dau mataki akan wannan hali da muke ciki. Kai mu fa talakawa a yanzu fa babban abin da muke bukata zaman lafiya. Wannan al'amura da yake faruwa na rashin tsaro dinnan wallahi kuna magancewa magana ta kare. Amma nan yanzu shekaran jiya ga bidiyon nan da yake trending, kuna gani mace ce 'yan ta'addan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da na kalli bidiyon ma kasa ma magana ne. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Kuma muna Najeriya, muna ƙasa ɗaya. Najeriya wai gaba ɗaya ma girman Najeriya aya take ne. Niger fa tafi Najeriya girma. Tafi Najeriya land. Wallahi Niger tafi Najeriya girman ƙasa. Amma Niger ma ta iya killace ƙasar ta iya. Magana ta gaskiya har ga Allah, idan za mu gyara mu gyara. Mu a yanzu matsalolin mu talakawa, matsalar mu kwaya daya a ba mu tsaro. Baka isa ka je kai noma ba, baka isa kai bulagaro ba, baka isa ka ce za ka yi wata sana'a ka fita ka je wani gari ba. Duk lokacin da ka fita ka ce za ka bar gidanka to kana ɗarɗar, kana ta'addu'a Allah ya dawo da kai lafiya. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Dan Allah ku je ku yi ta satan ku mana, ku saci kuɗin ku saci kurut ɗin ku yi duk abin da za ku yi, amma ku bar mu rayu mana. Wallahi tallahi mu daina ganin cewa ana wannan abin a Kebbi, a Zamfara, a Sokoto, a Katsina. Wallahi kai da kake Abuja, kana Lagos, kana Port Harcourt, kana Kano, kana ina ne, wallahi kai tunanin kai wannan ibtila'i ba zai faɗo ma ba. Na rantse da Allah wallahi zai iya faɗuwa kanka ko da yaushe. Kuma ku bar ganin kuna kan lokacin ku. Mu talakawa mu ake zalunta a ƙasar nan ko? Za mu fito social media mu yi ihu, amma mai da miki da humai. Sai in ka fito ka zagi gwamnati a zo gidanka a ce za a kama ka, a ce kayi wani abu. Kuma 'yan ta'addan nan an san inda suke ko? To shikenan, na rantse da Allah ci gaba da fusata mu. Wallahi tallahi idan ba za mu yi kare jini biri jini da ku ba, Allah shi tsinan albarka. Allah ka da wawa ne, Allah ka da wawa ne. Yau! Ta duniya! Duniya! Kai! Yau! Allah ka da wawa ne. 'Yan kutumar uba, 'yan wahala. Za ku je ku yi ta karɓar ransom, kuɗin fansa, amma kuma ba abin da kuke iya yi da kuɗin. Yanzu wani daɗi kuke ji a dajin nan? 'Yan wahala. Dan Allah jama'a ku duba dai. Haka fa, to yanzu me haka? Tsakani da Allah. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah duk lokacin da naga 'yan ta'addan nan
suna irin wannan har su yi video su sa data suna posting. Wallahi tallahi wallahi Allah, jami'an tsaron mu da manyan mu na kasar na wallahi abun kunya ne. Allah, muna da sojoji, muna da DSS, muna da Land Army, muna da Air Force, muna da Navy, muna da Police, muna da Civil Defense, muna da waye, muna da waye. Wallahi tallahi idan a wata kasar ce wannan cin mutunci da ake, yanzu ku duba wani bidiyo da yake yawo kwana biyu nan, wai 'yan ta'adda ne suke yi wa mata fyaɗe, suke yin bidiyo, matar aure suke wa fyaɗe, suna yin bidiyo live kiri-kiri suna posting. Dan Allah dan Annabi, me amfanin kai mu kanmu ma karan kanmu da mu da ma ba personal bane, mu zauna gari banza, mu 'yan gari din ma wannan aikin mutunci ne. Wallahi tallahi ba mu san me muke yi ba. Na rantse da Allah, kasashen da aka ci gaba ba maganar ma a cikin kasar su ba, ko a wata kasar ake wa mutanen sa haka, wallahi tallahi an zo matakin da ya kamata ko a wata kasar ce mu je mu kutsa, mu je wannan kasar, mu je mu kwato mutanen mu kuma mu ci mutuncin mutanen. Amma kuma mun zuba ido kawai, yanzu sai dai a yi ta campaign, ana waye ana waye. Wallahi tallahi na rantse da Allah, wannan cin mutunci da ake wa al'umma, wallahi tallahi iya wannan ya ishe mu manyan, ko ku ce ku manyan ƙasar nan, wallahi abun kunya ne. Me haka? Wallahi ba daidai bane, haƙƙi ne fa akan ku ba, Qur'ani fa kuka ci fa. Duk wani musulmi da zai hau wani mataki ya hau kujera a ƙasar nan sai an ba ku Qur'ani kunci. Amma gashi nan 'yan kidnapping sun gagare mu a cikin ƙasar mu a Najeriya a guri ɗaya, kuma kun san inda suke. Ba daidai bane wallahi. Kuma na rantse da Allah, kuna ganin ana cin mutuncin wani dan kai ko kuma dan ku, wannan al'amari bai shafe ku ba, amma kowa ya zuba ido, sai dai kawai a fito a yi magana. Ba wani abun, wallahi idan na rantse da Allah akwai abubuwa da yawa da wallahi abun kunya ne. Amma yanzu mutum yana yin wani abun da ba daidai ba, kun san yadda za ku yi, ku je ku yi tracing ku kama shi. Amma ga sanin yadda ta'addan nan sun addabe mu. Kuma in aka tashi sai a ce Fulani, ai ba Fulani gaba ɗaya bane. A cikin su babu yaren da babu. Wallahi babu yaren da babu a cikin su. Kuma dama duk lokacin da wanda yake daji aka yi black wannan dinsa, aka juya mar kwakwalwarsa ya zama dan ta'adda wanda yake daji, ai dama yana da wuyan sha'ani. Kun gani? Na farko dama ba addini ne da su ba. Na biyu jahilai ne. Na uku an je an musu ƙarya, an ce ai 'yan birnin nan suna zaluntar ku, dukiyar ku ce suke amfani da ita, ana muku kaza, an ɗau mataki, an ɗau makamai an basu. Mu kuma manya muna da hanyoyi da zamu bi mu takilin na wannan abu, amma saboda muna da interest da al'amarin, shikenan kowa ya zuba ido yana kallo, ana ta kashe mana al'umma. Kuma shikenan saboda mu 'yan jam'iyyar APC ne ba za mu fito mu yi magana ba. Na rantse da Allah, duk wanda yake da damar da zai fito ya yi magana a magance wannan al'amari ya ƙi ya shiru, wallahi sai Allah ya tambaye ka, saboda wannan ba abun wasa bane. Wallahi kasashen da aka ci gaba akan rai guda ɗaya, na rantse da Allah sai an yi gumurzu, sai an je an kwato haƙƙin. Amma yanzu gashi kullum sai an kashe mutane. Me haka? Dan Allah dan Annabi, manyan mu, especially shugabannin mu, ku yi haƙuri, kada ku dube mu, ku duba lamarin nan, musamman kai shugaban ƙasa. Wallahi shugaban ƙasa, mu muna muku biyayya, ku iyayenmu ne, kuma ya zama dole mu muka roƙi Allah, muka ce Allah ya ba mu shugaba na gari. To Allah ya ba mu kai Tinubu, kai haƙuri ka duba wannan al'amari. Wallahi tallahi babu wani campaign ɗin da zaka fito kai, iya ɓangaren tsaron nan yau ka tashi ka tsaya aka magance wayannan azzaluman, wallahi tallahi ka je gida ka kwanta, wallahi za mu zaɓe ka kuma zaka ci. Iya wannan kawai, iya ɓangaren tsaron nan idan ka magance mana, wallahi ka gama mana komai, kuma za mu zaɓe ka. Ai wayanda suke fitowa suna zagin ka, suna cewa Tinubu kaza, wallahi tallahi haushi ne na wannan abubuwan da yake faruwa. Amma yau ka tashi ka tsaya a matsayinka na wanda ba dan arewa ba, ka ce za ka magance al'amarin tsaro, matsalar da take faruwa arewa, wallahi shikenan. Dan arewan bai hau bane? Ai Buhari dan arewa ne, dan Katsina ne, namu ne, Bahaushe ne, Bafulatani ne. Ya hau yayi shekara 8 ya kasa magance wannan al'amari. Yau a matsayinka na Beyerebe, yau ka tashi ka ce bari wannan ta'addancin mu kawo ƙarshen sa. Wallahi tallahi Tinubu ka kafa record, kayi abinda namu bai yi ba.
kuma muna ma fatan alheri, kuma muna maka addu'a Allah ubangiji ya taba zuciyarka ka ce waɗannan mutane bari mu biya musu bukatu, mu share musu hawaye, ka tashi ka tsaya akan tsaron nan. Wallahi tallahi ka gama mana komai Tinubu, kuma muna addu'a a koda yaushe. Kuma waɗanda suke cewa addu'a ba ta tasiri ƙarya kuke yi. Addu'a ita ce ma akan gaba, in ba dan addu'o'in da mutane suke yi ba da ƙasar nan Najeriya wallahi da an watse. Kuma kai soja boy da kake maganar addu'a ba ta aiki, dan uwarka idan ba addu'a aka haifi iyayen babanka da ya aure mamarka ba, lokacin da ubanka ba yace yana son uwarka kafin a haife ka, zama aka yi addu'a, aka yi addu'o'i, aka daura auren. Amma zaka fito kana wai addu'a ba ta tasiri. Idan addu'a ba ta tasiri, ashe akai shege ne kenan. Addu'a aka daura auren ubanka da uwarka. So duk wanda ya ce mana addu'a ba ta tasiri ƙarya yake yi. Addu'a tana tasiri, kuma addu'a tana aiki, kuma addu'an ce ta sa a yanzu a arewacin Najeriya ba mu watsewa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.